Ai ba karamin daɗin zama da kai nake ji ba. Kina mun zance. Yanzu kana ganin abincin nan ma na ƙoshi. Allahu akbar. Kina mun zance. Kana min shirme? Wato hakkin tuna min wata rana a ƙauyen mu. Wani yace malam ina da fatawa ina son in tambaye ka bani amsa. Kin san ni a wurin malami na tan farko sai da ya kore ni saboda tsabar karatu. I kore ni yace kai ni na gaji da koya ma tunda ka ki saukewa ka tafi ya abin da ka koya ya ishe ka nace na gode malam. Shine sai ya ce min wai ina da tambaya nace yi tambayar ka in dai fatawa ce to ina da amsar ta. Sai ya ce min zan iya yin sallah a saman rumfa. Na ce me zai hana ka yi sallar ka kuma ta karɓu amma ka tabbatar goshin ka taɓa ƙasa don ubanka in dai wuyanka na zalɓe ne dole goshin kai taɓa ƙasa. Haka taɓa mai inda yake mun kai. Dama tambaya nake so in maka. Yauwa Malam Lado, za ka iya yin sallah idan kana kallon talabishin haka kamar a Saudiya ana sallah sai in bi jam'i? Ina bu suna yi ni ma ina yi? Me zai hana aiki sallar ki ta karɓi mudulukan sallar ki ta karɓi babu tantama amma ki tabbatar jam'in ya zo inda kike. To za a jam'i ya zo inda nake suna Saudiya ina nan. To inda jam'i ba zai zo ba to baki da sallah. Allah baki da sallah. Allah ba zo kana mun zance. Kina mun abin da kike so ƴan mata. Wato abin da nake so ki fahimta. Ai dai in dai Saudiya ce zaki yi sallah ai lokacin kuma ba ɗaya bane. Lokacin ku ba ɗaya bane. Lemo? Kai yanzu idan na sha wannan gobe wa ɗiban wani. Gobe ma ka dawo ko ba na nan ka zo ka ɗauka ni na saka ka ba abin da zai gagare ka a gidan nan duk me kake so ka zo ka karɓa. To kafa mahaifinki fa sahibar tallaja. Kar ka dawo. Kada mun zance. Ina jin zance. Kada mun zance. Kina mun shirme. Ai, ina jin zance.